kowa tashi bagana akan mai matuwa sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris yana faɗin cewa adalin sarki mai tausayi, sarki mai imani, sarki mai tausaya ma talakawansa. Yau gashi an gani ni da kai muna tahowa a mota tun daga kofar doka yadda kasan ana tafi taron idi haka ake takowa a kafa to sai da muka zo wannan wuri muka cewa ai tunanin da ake na mai matuwa sarki yau ne mu'ujizarsa take bayyana irin da Allah Ubangiji ya halicce shi a matsayin na bawon shi. To alhamdulillah kamar da mai saurare ji Muhammad Abdullahi Baro kenan. Musannu daidai na zo na fadar Usmanu mai muridai sai na fara kirma da rawar jiki kawai dai sanadin tunani na amintakar sa'idai san kanan ma'ado da balaraban mu daya na nutse tunani na shaƙi kanan abokai ban je ban gani ba matsawar sanin shaƙi. Yanzu sarki kwasa musu garai baya da haushi, yanzu sarki na saka daune kai mini sarkin kiɗan. Sannan in sallata ta ka sai mini da